magana a yau, mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana. Wai yaran nan har yanzu ba su kawo boka ba. Ai ya kamata a ce sun kawo ba kala samu. Baba wallahi jin da kai shirin ta yi ta kulu wallahi. Wallahi ni zan jin nake kamar ana mini rawa cikin kaina wallahi. Le gayu kun hawa zama da hannu kai. Ni uwa ki wani ke shiru. Yau sunan sako na hansile ka gidan kowa. Ya ma suka ce kai kogo sai da hayaki. Dan wazo karshen matakin shaye-shaye hauka. In baka hauka ce ba to ka yi ta ranka yin kamaci. Me za ka gaya wa ubangijinka? Da kai mutum na alambiyar na kasa ta kuma gani. A to ni sani. Yawa mutanen nan sun buga ko kunna ba sai suna sha. Yale su ba su kai shiru za su gani. Ka ce ka mutu kana maye ko kuma ka mutu a wuri shi kai hawaye. Saboda haka mu kuje shaye-shaye. Iyaye da yar shawaran da zan ba ku banda ai bata dan wani don Allah ya shi na ku yi musu addu'a gani na zai fi muku. Ba shari ga wani kuma kan na ku. Kama na yi muku kuda shi. Allah ya muku kuda shi. Tura da muka kama sai ne wasu ta yi wani Allah ko ba da shi ruwa. Assalamu alaikum. Wato ɗan uwa sannu mu da yau. Da fatan dai mu ne ban so dai in yi magana ba amma a gaskiya ƴan uwa ina so da ya hankalin wato ainihin wannan rayuwa da kuka sa kan a matsayin ku na matasa wannan ba za ta zama kaya mai a'a ne zai ɗan uwa ya kamata a ce ku tsaya ku duba da idan basira wato ainihin rayuwa ba ta son garaje ƴan uwa rayuwa ba ta son garaje matasa wannan abu da kuka sa masu ba ya kamata a ce ku yi shura ko mu zuwa ga Allah wato ainihin za ka iya yin la hawla wala qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un daga wa'azi sai duka shaye-shaye ko ban fada ba kai kasan sai kai hawaye. Saboda mu kuce shaye-shaye. Iyaye da yar shawara da ba wanda ai bata dan wani don Allah ya shi daga wa'azi shari ga dan wani sai koma kan naku. Akun mai bakin magana ayyo, akun mai bakin magana ayyo, ana zo na yi magana ayyo, magana ayyo ne magana.